alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan muna so mu adin mu cire background na hoto, to yanzu na mana hanyar da za mu bi domin cirewa. Farko za mu kunna datan mu idan tana kashe ni haka, sai mu zo nan a Google Chrome, sai mu shige ta, mu je ta buɗe. Yanzu nan bayan ta buɗe nan haka, to bayan mun shigo nan abin da za mu yi za mu rubuta remove.bg shi ne abin da za mu rubuta. To ga ma shi nan anan ya fito mana a farko remove.bg, sai mu taɓa shi. Za mu shi ne ya buɗe mana kamar haka, zai nuna mana upload din nan, sai mu taɓa upload din, shi ne abin da za mu taɓa. Wato mu taɓa upload din nan kamar haka, da zai kai mu inda hotunan mu suke. To yanzu bari mu gwada mana da wannan hoton kenan, shi wanda za mu yi aiki da shi, sai mu taɓa kan shi don wannan ina ga barin ɗauko wani saboda yanayin lokaci. Wanne zai fara? Sai su nuna wannan abin. Me za mu zaɓa? Doki. Next. Raɗin jikokon ta ce wannan na tsotso ne ko da ruwa za a sha. Wato kun ga gashi nan ya cire mana background ɗin shi yanzu. Abin da gaba da zamu sai mu danna download. Okay, download again. Sai mu taɓa download again ɗin. Ito ina ga shi kenan ka. To bari mu minimizing, sai mu je kan pixel lab ɗin mu. Kana marasa ne ko kana bidiyo ne? A bani biba na shiga. To yanzu za mu je kai tsaye zuwa pixel lab namu, mu gani ya fita. To abu na farko za mu yi plus ɗin nan za mu taɓa, wato nan sai mu taɓa from gallery. To nan dai ga hotunan sun nuna, na farkon nan shi ne na cikin background, yanzu wannan na biyun shi ne wanda kuke da shi. Bari mu fara da na biyun nan wanda kuke da shi ɗin, shi kuma ran shi tun anan ma ga yanda ya nuna, kun gan shi ko? Don rage mai girma. Bari kuma ɗauko ɗayan shi ma ɗin na farkon wanda na cire ma background kenan ga shi nan. Shi kuma gan shi kawai dai idan nan ne kawai, shi ne yan bai fita ba. Kun gani ko? Shi ne wannan da bambancin su kenan. Haka zalika ko da a ce wani hoton ne muka je muka cire background, shi ma yanda za mu yi mai kenan. Misali bari mu gani, bari mu yi uploading wani. Mai hoto daga barin gwada da wannan hoton. Wato shi ma ga nan background ɗin shi ya fita. Download again. Wato bari mu koma can plus, za mu shiga from gallery, yawa ga na recent,
to ga yana shi wannan wanda ba background kenan, ga yana kuma gani gashi nan. Wannan bari in nemo ɗayan ainihin hoton, bari mu ga zan gan shi da sauri a nan, ya nisa shi layi. Yawwa gashi nan wanda na yi amfani da, gansu da bambanci. Wannan shi ne cire background ɗin shi a nan, kun gansu haka za ku gansu. Canza background ɗin nan color za ku gani. To kowane hoto za ku cire background, abin da za ku yi kenan, kuna yi za ku ga ya fita cikin sauƙi, sai ku zo ku ɗaura shi a nan ɗin nan pixel lab, ku yi aikin da za ku yi da shi. Na ga shi kenan ko.